Ga labaran duniyar. Ma'aikatar harkokin cikin gidan wajen Nijar ta haramta duk wata zanga-zanga bayan fasa ofishin jam'iyya mai mulki tare da barnata kayayyaki bayan jurin mulkin da sojoji suka yi a jamhuriyar ta Nijar. Sanarwar da ma'aikatar ta fitar ta ce duk wani nau'i na zanga-zanga ya haramta a yanzu. Hukumomi za su tabbatar kowa ya yi biyayya ga doka da kuma hukunta waɗanda suka karya ta. Ma'aikatar ta jaddada cewa hukumomi ba za su lamunci barnata dukiyar ƙasa da wasu marasa kishi ke yi ba, kuma dole ne a ɗauki mataki. Ta kuma buƙaci jami'an tsaro da su tabbatar da sun kare dukiyar jama'a da gwamnati. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta dakatar da dukkanin wasu ayyukan agaji a Nijar kwana biyu bayan sojoji sun sanar da juyin mulki a ƙasar. Ta ce a yanzu haka akwai mutum fiye da miliyan 4 da ke matukar buƙatar agaji a Nijar ɗin. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya buƙaci sakin shugaban ƙasar Muhammad Bazoum wanda ke tsare a wajen sojoji ba tare da ɓata lokaci ba. Shi ma ministan harkokin wajen Faransa ya ce shugaba Bazoum ɗin ya tattauna da shugaba Emmanuel Macron a safiyar yau Juma'a, kuma ya ce ana iya magana da shi sannan yana cikin ƙoshin lafiya. Kuna shan labaran duniyar ne daga nan Vision FM Najeriya. Shigar da ƙara a gwamnatin tarayyar Amurka sun ƙara faɗaɗa binciken laifuffuka da ake yi wa tsohon shugaban ƙasar Donald Trump na riƙe wasu muhimman takardun gwamnati bayan da ya bar fadar gwamnatin ƙasar. Ɗaya daga cikin sabbin tuhume-tuhumen da ake masa guda uku shine yadda ya umarci wani ma'aikaci ya goge hotunan kyamarar tsaron da ke gidansa da ke Florida don kawar da shaidun tuhumarsa da ake yi na rike wasu takardun sirri. Trump ya ƙara nanata cewa wannan bita da kulli ne shugaba Biden da bangaren shari'ar ƙasar ke masa. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya yi alkawarin isar da hatsi kyauta a cikin watanni masu zuwa ga wasu ƙasashen Afirka guda 6. Putin ya bayyana hakan ne a jawabin buɗe taro da aka soma na ƙasashen Afirka da Rasha a St. Petersburg da ke arewa maso yammacin Rasha. A cikin watanni masu zuwa ne Putin ya bayyana cewa za su isar da hatsi tan 25,000 zuwa 50,000 kyauta zuwa kasashen Burkina Faso da Zimbabwe da Mali da Somalia da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da kuma Eritrea. Taron wanda za a kammala a yau Juma'a zai kuma tattauna batun tsaro da hulɗa tsakanin Rasha da kasashen Afirka. Ƙarshen labaran duniyar kenan. Sokoto. Za ku iya sauran waɗannan labaran. Al'umma na ci gaba da zura ido don ganin matakin da ƙungiyoyin ci gaban ƙasashen Afirka musamman ƙungiyar ECOWAS za su ɗauka. Duk da cewa sojojin sun yi kashedin kar a yi musu katsalandar. Ƙungiyar ta ECOWAS ƙarƙashin jagorancin shugaban Najeriya Bola Tinubu ta tura tawaga zuwa jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Benin, wadda har yanzu babu wani bayani kan warware bakin zarin. To koya masana hulɗar diflomasiya ke kallon wannan? Gazantawar ambasada Adamu Daura a cikin rahoton da Umar Faruk Musa ya aiko mana. Wannan tawaga kamar yadda muka gani ya tura ne a matsayinsa na shugaban kungiya ta haɗin kan Afirka ta Yamma. Ya tura shugaban ƙasar Benin wanda ya jagoranci wannan tawaga. To wannan sai mu ce wani abu ne na al'ada da aka saba, domin in ka lura cikin shekara biyu nan kusan kasashe guda uku ne irin wannan abin ya faru a Mali, ya faru a Burkina, ya kuma faru a Guinea Conakry. To ana sa ran cewa zai yi tasiri a daidaita, to amma kuma in ka kula bayan sun je din kaga cikin dare ga abin da ya faru. A lokacin da suka je babu tabbacin ma me ake ciki, amma bayan 12 dare sai labari ya zo cewa gashi sojojin da kansu sun fito, kowa ya gansu sun yi bayani, sun ce sun karbi gwamnati. To saboda haka dole sai ya dawo ya sake samun shugaba Bola Tinubu a ga kuma wani mataki za a sake dauka. Kai a ganin ka wani sabon mataki za a dauka bayan tura wannan tawaga, tunda tawagar tana can, ai watakila ba za ta dawo sai ta wani yunkurin haduwa da waɗanda suka hamɓar da gwamnatin ko kuwa? To ya kamata a ce ta yi hakan, amma wato ni a gani na tawagar ba ta yi nauyi kwarai da gaske ba, domin abu irin wannan ya faru a ƙasa kamar Nijar. Nijar dai ba ta da ƙasa da take da dangantaka da ita duk duniya da ya wuce Najeriya, ko Faransa ba ta kai Najeriya daraja a idon Nijar ba.
ya kamata a ce wannan tawagar in ana so ta yi nauyi sosai daraja, ni a ganina ya kamata a ce akwai manya daga Najeriya, musamman muna da tsofaffin shugabannin ƙasa waɗanda tsofaffin sojoji ne, shugabannin ƙasa ne na demokradiyya ko kuma ce wanda suka taimakawa demokradiyya. Kaga akwai shugaba Obasanjo yana nan da ransa, akwai shugaba Abdulsalam yana nan da ransa, kuma akwai shugaba Muhammadu Buhari wanda kaga shi kwanan nan ma ya gama